takura mu ka taimaka mai wala burin sai taimaka mu da a hankula masoya gwamna ilahu ya hana mu ganga ado ni ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa ya raba na ta kai kuka gare ga wahidu dokon da ni nake da dozira a wajen muhammadu da aliyu na muji yahudawa daga nan sai gudu sannan abubakar da umar har usman na yaba goyon waya wani mana kisa ta in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba ni ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa da batuwa ke na ɗauri dole a sanya igiya aga an biki ake amarya dole a mata rakiya da abin ga ya bace idan ka nazu ka fara cikiya mu yan najeriya mu sake kula ku mu tsallake shirin yahuda aiki da hankali wanda ya yi da agogo ba za na bar zuwa ƙasa ta ba ni ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa abunu mai malagwani na dole a sallama mashi matsayi da ɗaukaka karama sarki rabbi ya mashi komi shaɗi da hansa da gyara bai kai kamar gashi gaban mai mula na bona alkhairin kai zaga duniya gidan ka lafiya uban sani na bar zuwa ƙasa ta ba ni ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa an dai batuwa ke na zaki dole a tai da ke zuma haka an batuwa ke na aiki to ga gwamna an gama bako ina wuni idan ka zo ka shigo da sallama ku shigo da gungume wayar da huwa a gare su kun sani diyan kalwa sun san gaskiya suke da kaucewa in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba ni ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa ko da garin gaba gaba gyara ba ita kamar gashi matsayi da ɗaukaka karamar gwamna ilahu ya yi mashi ni ba na hasada da gwamna tuni musallama mashi wai malayirin jinin kyauta yake duka mun sani talaka wani mana kisa ta in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba ni ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa ni ban da ni zuwa wajen ƙarya na san hure take ba ta ya komai riga ta zaɓuwa kun san ƙaryar ta fufuke a gari da hadari ku zo ga soraye ku babbake ga mai mala na bona ga idi barde mi shaduna talaka zaman bai dibiti gwamna alhaji idi kuma ƙasa ta ba ni ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa kuma ina kaje ka kindirmo ya sha gaban tsala baban abubakar cikakken gwamna ka sake hamdala Iban ƙasa idan da jaki za a yi sai da mangala Izuma da lahiya uban sha Aliyu ka kanka mai rufan talaka wani mana kisa ta in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba ni ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa ka can ki jam'iyya ta yan wawa na cikin ki sun fice kullum suna ta ƙara yayyewa sun gane coke ce in ka zo kuka yana da wuyan sa'iwa mu nan yi ce gaba da hasada da yin allahu a ko'ina na gasewa sai mahaukaci sai koko aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba ni ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa wani ɗan a shamiya uwar ƙarya ya yi abun faɗi in yau ba gazin mafarar zakawa za ya dau faɗi almajiri na masu waƙoƙi na zo na ɗau siɗi almajiri na wajen kan zo Allah ba mu lahiya talaka amin na san da usani zuwa ƙasa ta ba ni ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa dan a caɓa ku yi godiya sai ya dawo da babura sannan a ɓangare na tazi gwamna ka sake hattara kuma albishir nake ga 'yan kasuwa a gare ku na kira sannan akwai shiri wajen noma in ji gwamna
zai haiwa talakawa. Wani mana kisa. Ta in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Me ba shi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Ta ɓangaren farauta kuma har da jinjina. Na ɓangare na 'yan bal gwamna ka ba su je suna. Talakawa. Sabbin ajujuwa wajen ilimi duk za a gina. Komi da lahiya ake asibiti za a gina talakawa. Wani mana kisa. Da in jo aya fata nan bar zuwa ƙasa ta ba. Me ba shi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Ta ba ɓangare na wari dole a sallama mata. Talakawa. Wanda dai ka dangaren su fikan nan ya zunduma kwata. Talakawa. Ɗan uwansa sun hito wajen yawon nemansa sun bata. Kun ba da cikiya idan kun gan shi ku ba shi shawara talaka. Dubu guda yake Ta in zo bada. aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Me ba shi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Ko da dubu guda yake yi idan ya bani na tisa. Kai ta. Bana jan ka dangare ana nan sai mun kai ka har kasa. Talakawa. Sarkin zumudi amma shi sabo za a kai masa. Da kunu da kunnuwa idan hadari ya haɗo a nan ake ruwan za. Ai ƙarar kunun. Da in jo aya fata nan bar zuwa ƙasa ta ba. Me ba shi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Bana shiga cikin ka kogi in na san akwai kada. Talakawa. Mata idan tishi suke so za su yi sai da ɗan buda. Talakawa. Allahu wahidun ka watsa ɗayan kushe da hansada. Bakiyan mu kun daɗe cikin rana, wuta mu innawar cikin baiwa. Wani mana kisa. Da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Me ba shi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Kalle burodi masu girman banza kar a sai mani. Girma burodi, girma Inda iska. jike yana da tsada, ai bana sai mu sai zani. Talakawa. Inda akwai mu tsaye hannu a wajen ma sai mu ɗauka ni. Haka in akwai wuri wajen tsalle kuma da baya dole na karwa. Yawwa Abdul. Yawwa, ɗan rage min bolin din nan yayi yawa. Halo? Halo. Bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Lemo idan ana cikin zafi wasu so su rurrufe. Talakawa. Da kunu da kunnuwa ana tafi nan gaba za mu rarrabe. Na abin da ka bari na ƙasa. Ebu gaskiya wajen manya na kai ta na zube. Na gaida malam kwani bin san da tangarin kusur kasar bayawa. Malami ba fadar Allah ba fada da kuma sai dai tsakar dare. Zuwa ƙasa ta ba. Me ba shi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Ba na ɗiban ruwa musa kwarya sai abokati. Talakawa. Inda batuwa ke na halin kirki mu sanya dubuti. Idi barde. Banda garnama ta jagiwa zai ja da gwamnati. Idi barde ku bana akwai hakuri akwai rufan talakawa. Da ba san shi abu. Ta in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Me ba shi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Gida nake biɗa da matur don nema na shakwana. Talakawa. Inda akwai bukar dauda kuma kanku kun shina. Sai baka. Inda gyaɗa tana waje ba a zance da geguna. Na gaida mai gida bukar bin da dau daban da shi gudun Mai talaka. gaskiya muka ɗan dauda. In jo aya fata nan bar zuwa ƙasa ta ba. Me ba shi ko ana ruwa ya tuno. Ga mai bala na boli sabon gwamna Yobe ya rike talakawa. Gaskiya kamar wuka mutane na ganta an dare. Talakawa. Yadda da kaddara cikar imani babu kuskure. Talakawa. Haji Abdu Zoto wajen kyauta wallahi ya kure. Yau babu sai jiya ina ma da jiya za ta zama yanzu dan bayewa. Yadda
da akwai abun biya amma da sanatoci zaman ka lahiya gaba dai mu je zuwa ana nan sai kin murtsushe cewar giwa Baba shugaban sanatoci. yo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba Me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. sun ja idan ya ja Muhammadu sai dai in su bar masa wani dan a jami'a kwana a tashi mu kai shi har ƙasa daga nan zuwa shekara sai an neme shi an rasa komi wuya su mai gida ga daga suna a bangaren talakawa Habiba na kisa. da in jo aya fata na bar zuwa ƙasa ta ba Me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. wani zo Muhammadu ga daga azumin da ya wuce mabiyanka da suna ta tsalle ba kwaɗayin su ya bace watakila lamba da sunana a wajen ka sun bace buga ina wuni ina kwana kana shige gwaramtawa Ni ma sa'adu mai neman na kama ya manta da ni. bar zuwa ƙasa ta ba Me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. wali shatima akwai haƙuri na san shi tun jiya kayansa sun bace amma kuma ya ke ba da cigiya Tawakkaltu ala Allah. dai batuwa ke wajen ungo sai a shafa fatiya mai ilimi na gaskiya wali shatima na ba kaɗan baiwa Habiba na kisa. da in jo aya fata na bar zuwa ƙasa ta ba Me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. waka nake dan na samu abin da huwa na kai baka hitinu a duniya idan mu mun ci mu ba da sadaka na raina gahiya idan ta ji da sai dai ta kai daka tsoro amma yana wajen kura ta adinta yawa uwar arwa ta in jo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba Me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. dai batun ne ake ba baya sha gaban bula kahin da zafin in yi sauri ya ci na kai da kai dala dala mala wajen faɗa da cikawa babu matsala ka kai da kai dala abokin gwamna ka sake hamdala cikin baiwa Habiba na kisa. da in jo aya fata da bar zuwa ƙasa ta ba Me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. lawan shatima na yaba mashi na da jinjina mashi Yes. Yes. da za ka je ka ɗauki gyara ja ka tsallake kashi ku taho mu je tasha da sakon yashi idan aka yi mashi da are da gafara mu ɗauki guda ɗaya kar mu je zuwa da kwangarwa Habiba na kisa. da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba Me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. sai babu malam ina ina muna yaba Dogo. inda akwai dala hannun dogo ba a kai shi ungo ba kyauta da igiya ta lilo ya yi a bani tankaba ka hinda rana in yi dan wake karatin da sa in bi daukan wa Na sa abin da kamfani na garba. Mun gaida baba malam wani. zuwa ƙasa ta ba Me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. kun duba zan je ni da magaisa a dan na yau tuni sun sake godiya na kara tuno da abin da ya wani sannan na godiya elfar zuban da shi hani ku sake hamdala ina timar yake banda su gudun talakawa Mai yaman arziki. Tima masoyin gwamna. bar zuwa ƙasa ta ba Me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. tijani dan zan na canji su faru mu je da sallama kukuwa tana ruwan sabko ta kasa kai rama Kan gobe ba ta iya. komi kururuwar madiya za a yi ma ya kai zuma sarki a can arewa nan zanna mai tallafi wurin talaka Habiba na kisa. da in jo aya fata da bar zuwa ƙasa ta ba Me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na boli sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. injiniya umar dirja ya garin su can yake tari da yawa na je na gurinsa na gan shi na jike a gari da handari gaban daki ɗaya dan na dan fake gwarzon kuma
domin shi na cikin aiki yake banda shi gudun talakawa. Injiniya Umar Dittaye. Aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. Me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na bulu sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. Sai bar maɗan shatima shi ma dole na jinjina masa. Talakawa, Ka dinga sa ruwa idan ka tuno da dashen da ka dasa. talakawa, Shi ma gwani bukar bugun ai dole a jinjina masa. Kagai da ma irin gidan yas ba za a je da barulan shan ba. wani mana kisa. Da in jo aya fata na bar zuwa ƙasa ta ba. Me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na bulu sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. Kagai da Ahmad yara zaki ba shi gardama. Dan Fadiga. Komi idan ya ce idan na ji sai na yi shi an gama. Talakawa, Sana da sassaka kuna yi da shi za ya tai sama. Kagai da Ahmad na birnin kwan daga ni da shi muna da tura. Muna godiya. me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na bulu sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. Komi idan ana yi da mata sai matsayinsa ya yawa. Talakawa, A cikin abun sakan 30 sai wata ran aka yi hawa. talakawa, A dole ne na kan kira 'yata birni abun zuwa. Na kai da jijjige wajen mata hajjalaji na yi bakiyar baiwa. Shugaban mata ta jiha. Da in jo aya fata na bar zuwa ƙasa ta ba. me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na bulu sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. Bayin sakkan dare kai ma zan jinjina maka. Talakawa, Shaibu na matarin lama da na gan shi ne haka. Yanzu sa baki sa ana kallon. Shaibu aiki yake ihu ya bar wa karnuka. Na kai da kai aji kulara ba mai tallafi gurin talaka. wani mana kisa. Da in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na bulu sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. Shi dukkanin mai rai wata ran zai amsa ɗan kira. Allahu Akbar. Allah ji kan Mansur Ahmad kai masa gafara. Amin. A lokacin yana da rai Mansur mun tsallake bara. Roƙon da ni nake ta'ala rabu ya masa rahama wajen tsayewa. wani mana kisa. Da in jo aya fata na bar zuwa ƙasa ta ba. me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na bulu sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. Malam Hussein ma mahaifi na ka ji kansa wahidu. Wayo. Abdulhamid ma ka gafarta masa dan Muhammadu. Talakawa, Umar maso Kano ka kai haske a gare shi Sammadu. Sannan akwai su babu macin da rau kai masu rahama wajen tsayewa. Allah sa mutuwa Da hudu. in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na bulu sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. Kowa ka bai wa rai ana nan sai ya tadda mutuwa. Talakawa, In dai mala'ika ya leko ba mai iya guduwa. talakawa, Kaga dai uban gudu na zomo dole ya zub da kunnuwa. In dai mala'ika ya leko sai ya zaga duniya gidan kowa. wani mana kisa. Da in jo aya fata na bar zuwa ƙasa ta ba. me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na bulu sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. Dai mutum yana bidan girma to kar ya dau zuga. Talakawa, Tunan asiri nake so za na iyo ina duka. talakawa, Garuje ne yake ta watsa kuɗi bokansa ya daga. Da tsawo da diddige da dogon dantse ne a watsa san samuda. Shugaban masu cin mutunci na Da kasa. in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na bulu sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. Baban bai taka ban kaji zan je na shamiya. Talakawa, Zan gaida sani bukar dauda Allah kare lahiya. talakawa, Na gaida siriya direba a manti goma zaria. Sannan da sani na karso ma Allah kare lahiya cikin baya. wani mana kisa. Da in jo aya fata na bar zuwa ƙasa ta ba. me ba shi ko ana ruwa ya tuno ga mai bala na bulu sabon gwamna yau ba ya rike talakawa. Zan zagaya zuwa mahaifata zan tallata musu. Talakawa, Na gaida kai ari idan ka ja sun ja ka sau musu. Ari ɗan mai daɗi. Wasu yan jami'a suna kushe da abin da kai masu. An rabe ni gadon matsayi kawo shi kaɗan shi dan baiwa. Allah shi mai da koko Da masaki. in zo aya ba za na bar zuwa ƙasa ta ba. me ba shi ko
fashe fitilar mu ce take ta haske su kuma tasu an kashe gangar mu ce take ta kara su gangar su ta fashe sannan mai mula na bona dan baiwa bayan da irin na tura da ɗin yau aya fata nan bar zuwa ƙasa ta ba na kai da mai gida bukar dauda ya taimaka mana inda akwai kudi hannun dan dauda za ya san mana sallah idan babba ce ta matso zai ba mu raguna Allahu zammadin ka kara bukar dan dauda ya rike talaka Ni ma sa'ari da kama Allah sa ka bani kyautar rago. ba za na bar zuwa ƙasa ta ba bukukuwa da sammako girma wallahi sai rama mota ki zagaya a gaskiya jirgi ya hau sama dai batun ilimi za a yi kwasai da maluma kusa zuba baka na bin da kyar rabbi ya yi mai ruwan baiwa Ai mutanen kirki ba dan ku ba da gari na tashi. komi adawa duk tsananin adawa Masu biredi ba su kushe banke. abinda kai wa mutanen yoba mai mala da muni ka da Allah babu fushi gare ka ba kaka ba Komi adawa masu biredi ba su bacin banke abinda kai wa mutanen yoba mai maladan buni ka goda Allah babu fushi gare ka ba kaga ba an ya kamata na ambaci rabutin da shi ne meni shi ya bani ido na tallake ramukar da ke na rauni shi ya ban kwakwalwa a kome za na yau na ringa tunani Allahu shi ne yau aljanna ko ina da furanni ya yau kare komi girma da man sa'ar furnani shi ne ya kaki kadan ne a ilahu ya shashani ruwa da iska wake ba mu banda Allah rabba Wai da iyaka yi ku. masu biredi ba su kushe wanke abinda kai wa mutanen yoba mai maladan buni ka goda Allah babu fushi gare ka ba kaga ba ko sai ana yi da wake na fahimta har alalan nan da akwai wasiƙa wajen oga gare ni gwamna kenan na kai da gwamnan mu na hadi dan amana kenan abinda kai yi wajen noma ka sake haɓaka wannan dan kau da yunwa manoma sai a ba su taki sannan agaji na gaggawa oga a canza tsarin wannan amma faɗar ta ba a yi ba komi adawa masu biredi ba su kushe wanke abinda kai wa mutanen yoba mai maladan buni ka goda Allah babu fushi gare ka ba kaga ba Cibon sitar na jihar Matayo dan amana nawa baya bura garin masara a ratu sai mai maiwa ina ubera Abdullahi wadda dan dattawa ka samu tayan cikin da zuwa ka kunna wakar tawa mu kira ubera cikakken gardi maganin golawa ka yi manni biza na zaka Amerika can garin turawa kuri da kishi gurin haji audu haka baya gaba komi adawa alo abinda kai wa mutanen yoba mai maladan buni ka goda Allah babu fushi gare ka ba kaga ba haka zanna famsin na so ni da shi na gama tare na kai da famsin na fadar gwamnatin da baya ware ku haɗi makesi abokin gwamna za ya bani turare a gare ka gesi ina roƙon dabara Allah hore a wallo dogo cikin gurmi da shi akwai labarai kun kakayin lida zan je ka kara mayi yare hakuri da aiki cikin nutsuwa gwani kamar ka ba ai ba komi adawa masu biredi ba su kushe wanke abinda kai wa mutanen yoba mai maladan buni ka goda Allah babu fushi gare ka ba kaga ba allo nake so na ɗauka banda ni a layin ganga
sai yar amana ta gwamnati ta mukin biya mai riga ya ga plastic mai tsada ku bani kwano langa injiniya manar musa ka je ka gan shaje ga musa abubakar musa harka ji dan da baya burga na gaida dadi kaban azka na je gari na tsaga na gode Allah ya bar zuwa na ware binti da roba Komi adawa masu biredi ba su kushe wanke abinda kai wa mutanen Yobe mai maladan buni ka gode Allah babu fushi gare ka ba ka gaba rijiya ta kame ai dole za a yi yasa shiga giyo zan na tuji man bata namu zan yi kiransa ya kira ya baka kudi sannan ya taka har kuyi wasa dai watin kyauta ne za na kira shiga gara gasa dai da zumma hannun dogo a radu dole mulasa kaka idan ta mazo ai sai a gyara injin casa na gaida kai gagiyo ba za na manta alkhairi ba alo alo abinda kai wa mutanen Yobe mai maladan buni ka gode Allah babu fushi gare ka ba ka gaba komi adawa duk tsananin adawa masu biredi ba su kushe banke abinda kai wa mutanen Yobe mai maladan buni saboda Allah babu fushi gare ka ba